ku danna subscribe ku kuma danna alamar ƙaraurawa. Mai taɓarya ya haka ne. Kai tashi mu je malam mota kama ta cika majuware. Harkar samu ce ba sanya gaba za mu ji ayyiriri. Ni ban gane ba kuna magana har da kalmar ayyiriri. Bari in hanzarta to mutu gabatar rai yau in tattauna kashi. Kaji ko? Ta. Kai gaba baka da hankali. Ana wata ga wata yau kenan. Ye? Ɗaya ta cika B2B mu je kara motar nan ta tafi. Dawo babu inda za ku je yau. Muna nan ne da ku a nan. Aha. Gwang. Hey! Gwang. Dillalai har ma sun zo. Gwang. Kai, subhanallah. Me taɓarya? Ka bude mana. Matashi ne. Ku danna subscribe ku kuma danna alamar ƙaraurawa.